Wannan shine cikakken bidiyo na farko har zuwa ƙarshen sa ga wanda ba su yi Satoshi ba, Bitcoin Satoshi. zo ga wannan cikakken bidiyon ya fito. Wannan dama ce gare mu zo mu ga yadda abin yake, wanda ba su yi ba kenan, wanda sun yi kuma su ba da muhimma sosai akan wannan abun. Za mu je mu kalla yadda za ka yi rajista, ka yi KYC video verification kenan, sannan ka zo ka sauke application din. Sai ka sauke application za ka yi video verification. Da farkon kana da wannan link din sai ka danna shi, amma kafin nan ka sani wannan link din ba wanda za ka zo ka yi shi bane kawai ka wuce wajen ka kyale. Ina za ka dinga samun lokaci kana shiga duk bayan awa 12 ko awa 10, ya danganci lokacinka, amma kada ka bari ya kai wani matakin da baka yi receiving ba. Bari mu je mu kalla abin da za a yi receiving din. Kaga wannan shine page nan na farko. In ka danna register, ka sa email ɗinka a nan wajen, ka kofi wannan lambobi guda 4 ka zuba su a wajen email verification code, ka danna next. Sai ka je email ɗinka ka ɗebo wasu code da su turo maka, ka sa su a wajen email verification code. Bayan ka danna next sai ka zo ka yi creating passport, ka maimaita shi a nan, ka danna register. Daga nan kuma kafin ya kama wannan page zai kai ka inda za ka je Play Store ko kuma website ɗinsu ka sauke application ɗinsu. Idan ka sauke application ɗin a Play Store sai ya kawo maka inda za ka yi login. In ka yi login kuma zai ce ma start mining. Bayan ya ce ma start mining sai ka yi verification, wajen video verification kenan. Ga misalin akan nan wajen. To start mining you need to complete the real name authentication. Za mu je inda za mu sa real name namu wanda ke kan ID namu, ID number kenan, ID card. To ga inda za mu sa real name, wajen da za mu sa real name kenan. A ƙasa kuma za mu sa ID number, national ID card nin number ma zai hau, driving license ma zai hau, passport number ma zai hau. Bayan wannan kuma in ka zo kai sai ka danna start face verification. To kaga yadda zai kawo maka wannan page sa na gaba, zai ce ma position your face in the frame. To ta nan gefen ne, ta nan wajen ne zaka zo ka seta fuskan ka fara video verification kenan. Duk abin da ya ce ma sai ka dinga bibiyan sa, zaka gama cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba, in dai ka bibiye sa cikin sauki. Kuma duk abin da ya nuna maka sai ka bi yadda ya gaya. Za ka kalla wannan digo-digon nan yana kewaya da wannan irin wannan rubutun har sai ya gama ya cike wannan digo-digon complete, sannan zai ga ce ma ka kammala. Bari mu nuna misalin wani dan uwa da yayi nasa. Kaga wani dan uwa da ya gama nasa kenan, ya nuna masa verified. To daga wannan page zaka iya fita ka je ka duba wajen page nan, ya nuna masa ya kammala. To in dai har ya nuna maka verified zaka iya fita daga wannan page, yana nufin yayi verified ɗinka. Amma kafin nan ga inda aka rubuta reminder, sai ka kula da wajen ka karanta wannan. In ma baka fahimci wajen baka samu wanda ya san wannan abun sosai na kusa da kai kenan, ka kalla wannan reminder din nan nasu, ka karanta shi. Wannan dokoki ne da tsare-tsare saboda tsaro. Wannan page zai kawo maka ashe, sai ka yi submitting sai ka fara mining. To kaga yadda abin yake, sai mu mai da hankali. Next block, kaga wajen next block inda aron nan ya sauka, to nan ne yake nuna yadda zaka zo ka bibiye lokacin abin, sannan ka dinga receiving. Zai dinga kai ma shi can inda aka rubuta BTCS. Bayan minti 10 ne zai kai kawowa. To mutum zai iya barin sa na awa 12 kafin ya zo ya shiga ya receiving. Wannan misalin na wani dan uwa ne da ya zo ya yi receiving nasa. To idan har ka tabbatar ka mallaki wannan verification din ka gama, to kai ma haka zaka dinga zuwa kana duba. Kafin a yi launching wannan abun, akalla ka samu wani abu mai yawa ka tara, sannan ka yi jira, sannan ka dinga bibiyan su ta pejin su na Facebook ne, Instagram ne. To idan kana da wani wanda yake so yayi wannan abun, ko kai kake so yayi wannan abun, zaka je ka shiga inda ya rubuta maka recruit miners a can sama, zaka gan shi. Idan ka shiga wannan wajen sai ka zo wannan pejin, kai kofin wannan URL din nan. To wannan shine link ɗinka, sai ka je kai pasting wannan a pejin ka kenan, a link naka kenan wannan. To sai ka je ka tura wani dan uwanka wanda kake so ka yi suggestion din sa yayi wannan abun, sannan shi ma ka tura mai wannan bidiyon ta yadda zai yi ya koya ya ga abin yake, ya fara mining. Sannan kuma kar ka manta, in ka kammala, in ka yi recruiting miners kenan, akwai wani abin da ake kira bot kenan ake ba mutane. To in ka shiga wajen BTC giveaway din nan, za ka kalla yadda tsarin yake, sai ka karanta. Idan ka yi recruiting miners a satin farko, sati na gaba za su fara baka bot 100 har kwana 7. Sai ka dinga raba wannan bot din nan gida 3, ka dinga pasting din su a cikin BTC. Idan Allah ya yi da rabonka, za ka ga sun baka BTC. In ya kai adadin limit na withdraw, za ka yi withdrawing ɗinsa ka cire ka sai da shi. Wannan shi kenan, wannan shine kenan. Kaga abu dama biyu kenan, ana baka wancan kana mining, ana baka kana cirewa. Wannan kar mu bari ya wuce mu ɗan uwa.